Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing YouTube channel ina mai suna Rahama Sadau. Sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Ni ce taku. To, a yanzu dai ina son in fara ansa wasu tambayoyi da mutane suke yawan yi min a ƙasan channel ina. To, bari mu fara da 'yan kaɗan ɗin da na ɗan ɗiba. Okay. Are you a virgin? Are you a virgin? Are you a virgin? Ban sani ba. Ga na biyu. Ban taɓa aure ba. Ina da niyya, ban kuma san lokacin da zan yi ba. Yep. Man of my dreams. Namiji mai tsawo, hankali, tsafta, na tsana kazanta, ilimi, addini, biyar. Ko akwai wani ne? Aha. Ni ai ba musician bace, film all day, every day, all day. Actually, I don't have one, I don't have two, but 4. Umar M. Sharif, Ali Jita, Nazifi Asnanik, da Hamisu Breaker. Mwah. To all of ya. Ina jin Hausa, ina jin Turanci kaɗan, ina jin Ingilanci kaɗan, ina jin Arabic kaɗan. Mun san su ta'al kaifa halik ya. Duk mun san su. Sai Ingilanci mun san su namaste. Kaisi ho beta, मैं आपको बहुत प्यार करती हूँ, मैं bla bla bla, मैं नफरत करती हूँ. Mun san duk irin waɗannan. Sai su Turanci. Kaman tambayan da aka yi da Turanci aka yi, what is it baby? Kaman tambayan da aka yi yanzu da Turanci aka yi, how many languages do you speak? I don't know. So kaɗan. Sai kuma Hausa gashi yanzu ita nake yi. Shikenan. Hey God, bacci is a sweetheart. Bacci. Kallo. Wannan abu biyu. Bacci kallo. Do them lots. Hi baby, come. Laura is pregnant. Ni ban san yaushe za ta haihu ba, ko ɗan uku ne ko ɗan. Kin gani? Dukkin bikin yi nauyi baby. To ai ke sai ki da ya kushe na ne mai na maki. Kiss me.
Waya, go down, leave me alone. Waya, sake ni. Ai, fa ba za ta saki ba. Waya to kwanta. See next one. Nima? Na fi yin bacci, na fi yin kallo. Ina son kallo sosai. To, a nan zan tsaya sai kuma wani bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu. Na iya ansa tambayoyin da suka samu wanda ban ansa ba insha Allahu sai a na gaba zan ansa sannan kuma karki manta za ku iya rubuta tambayan ku a ƙasan channel ina domin amsawa na gode. Ashe zan kyau da waka. Ina Umar.